Amincin Allah ya tabbata ga wannan kyakkyawar fuska mai kyau da fara'a. Yau Juma'a da ma wata addu'a kai da yafi maka. Allah sarki. Ai ni duk addu'ar da zan yi to roƙon da nake kawai Allah ya bani ki. Ai kuwa Allah ba zai taɓa amsa addu'a maka ba. So daga zuciya. To amma saboda me? Saboda ban dace da kai ba, kuma ni Allah ya bani zaɓi. Amma dai kin san mace allura cikin ruwa ce, mai rabo kan ɗauka. To ai da wannan allura me rabotin ni ya ɗauka. Allah sarki. To tun da bai fita daga cikin ruwan ba, Allah ya bani sa'a ta kuɓuce sannan ni kuma na ɗauka. Ani da shan ƙaunar ki ne a jikina tun filazal. Ya bi jiki ya mamaye kuma ba ya fita har abadan. So daga zuciya na yi miki ba don wani abu na ki ba. Wani ne yasa zaki mare ta? Kin san wace ce ita? Saboda ta mara abin da nake so shi yasa na mare ta. So daga zuciya ya bi jiki ya yi mamaya. To ki sani wannan marin da yake kai daidai yake da kin zuba rayuwarki garwashi. Dan na mari wacce ta mari masoyina? To tsaya ki jin gaya miki ba zan ƙara rayuwa da ke ba kuma ko a mafarki ba zan ƙara haɗuwa da ke ba. Riki bar ni da shawiya. Si. So daga zuciya. Abu dan Allah ka tsaya ka ji. Dan Allah kin ga dakata. Dan Allah ka tsaya ka ji. Abdu. Oh, jarafitar so tsallake ta wane ɗan adam. Ani da shan ƙaunar ki ne a jikina tun filazal.